بسم الله الرحمن الرحيم يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wani farko na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan Allah mala ina so a taimaka mu a bayyana mu wannan bukata ta wata musulmai. Yace Ibn Qayyim ya kawo guraren da ake so mutum ya yi wa Annabi salati a cikin littafin sa Jala'ul Afham. Akwai inda yace mustahabi ne a yi salati bayan kowace sallar farilla, amma bai kawo hujja daga Qur'ani ko hadisi ba. Ya dogara ga wani mutum da ya ce shi ya yi mafarki da annabi, wai annabi ya sumbanci goshin shi a mafarki. Da aka yi tambaye shi dalili, sai ya ce domin shi wannan mutum yana karanta laqad ja'akum da salatin annabi bayan kowace sallah. Sai yake cewa to shin malam wannan shine ma'ana hujja ko kai abu ne? To, ɗan uwa mai wannan tambaya da farko ka sani Imam Shafi yana da wata magana mai tsada da yake cewa aballahu an yutimma illa kitabahu. Allah ya ƙi a ce ga wani abu cikakke gaba ɗaya babu kuskure a cikinsa sai alkur'ani, kuma sai abin da ya inganta daga maganganun manzon Allah. Amma diya da mutum ya kai da sunna ya kai da malinta ba yadda za a yi ɗau littafi ya rubuta a ce gaba ki duk abin da yake ciki gaskiya wato daidai ne, zai iya daidai zai iya kuskure. Amma shi mai wannan tambaya ya bani dama in duba shin shi jila'ul afham naka da ka duba a karkashin wannan abu da ya kawo babu wani mai ta'aliki da ya ce wani abu, kaga ya kamata akwai mashhur yayi wato ma'ana ta hakikin wannan littafi da ta'aliki akai. Amma insha Allah wannan magana da ka faɗi babi, amma dai zan yi iyayi na duba da yanayin lokaci in duba wannan mas'ala in ga su wannan suka yi ta hakiki da ta'alikin littafi mai suka ce. Amma da ni a fahimta ta wannan ba zai zama dalili na wato ma'ana yin hakan ba. Ta hanyar mafarki wannan ba zai iya zama dalili ba. Wallahu a'lam. Wannan na cewa malam, na kasance ina aikata wani aiki wanda yake zunufi ne idan mutum ya aikata shi. Sai na zanto cewa na tuba, amma da na ɗauki lokaci mai tsayi sai dai nakan koma zuwa wannan abu. To malam da Allah ya wannan tuba nawa, sannan kuma yana roƙon addu'a akan malam ya taya shi da addu'a da kuma sauran masu zuwa karatu akan ya daina wannan aiki ga baki ɗayansa har tsawon rayuwarsa. To kafin amsa wannan tambaya
akan tambayar da ta shuɗe. Sannan ‘yan uwa mu gane cewa a tafarkin da muke bi babu wanda za a ce duk abin da ya faɗa daidai ne sai manzon Allah, kuma babu wani malami a wannan tafiya ta sunna tun daga kan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu har Allah ya naɗe ƙasarsa da za a ce ana bin maganarsa 100%. Wannan sifa ce ta manzon Allah, shi kaɗai muke bin maganganunsa 100%, 100%. Amma wani manzon Allah zai iya daidai zai iya kuskure, mukan bi su a inda suka yi daidai, inda suka kuskure ko mu nema musu gafarar Allah, domin malaman sunna ne ba da ganganci suka yi ba, wajen kokarin neman gaskiya ne suka kuskure. Ya kamata a san wannan. A tambaya ta gaba, ba a cewa na yi laifi na tuba sai an kalli sharaɗan tuban. Ba a yadda mai laifi ya tuba sai sharaɗan nan guda 5 sun tabbata, kamar yadda muka karanta su ni da ku, cewa to in wannan ya tabbata tabbas mai wannan laifi ya tuba. Kuma ba mamaki a hali irin na ɗan adam, kuma kamar yadda dalilai musamman sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta yi nuni, a iya samu mutum yana laifi ya tuba na gaskiya kuma ya sake komawa. To wannan abin da za ka yi sai ka sake komawa irin tuban da kai na gaskiya, shi ma ka sake tuba, sannan kuma da roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tsare ka daga wannan laifi da kake yi. Amma ba malamin da ya ce in kai tuba sharaɗan tuba suka cika shaidan ba zai iya yin nasara akan ka iya komawa ba. Irin wannan tana faruwa, to sai kai kokari ka tuba kuma ka yawaita istighfari, in Allah ya ga dama sai ya yafe maka, sai kuma ga ya kare ka daga fadawa irin wannan laifi. Amma dai ba a cewa an tuba din sai wayancan sharaɗan sun tabbata. Wallahu alam. Allah ya shirye da mu, ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ya nesanta mu daga dukkan abin da ya saba wa koyarwar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. أشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما